Barkanmu da zuwa wannan fili na Fantami inda za a kawo muku wasa tsakanin kungiyar Kano Pilas sai masu gida da kuma takwararta ta Gombe United a ci gaba da gasar Premier ta Najeriya. Kuma nan ne kyauta ne mun riga mun shigo wannan wasa Yuga da kwallo ya dawo da ita Fad ya daga kansa Fad Rojo ya kai da ciki shikenan Samage ya tona asirin Gombawa a gaban walidai la ilaha illallah da gamo da kasawa. Wannan wani irin yaro ne? Tani Yuga ya hango shi ya turawa Fahad Rojo ko Fahad ya kai ta tani aikata na magana da mai kyau Rabi Ali ya ga wannan ne shikenan Tsamage komai zai iya faruwa yanzu Tsamage cikin yadda kuma shakaro Tsamage la ilaha illallah ya aika da Itodo kuma je ce faye da rana ka duba gani yadda ya wala gigi da yan bayan ya kai ta can Malako kwalla ta biya ranar Gombawa shikenan watakila Gombe za mu iya ganin dagan sakwara a yau na magana da mai kyau gidan Kano Pilas kuma gani an kare ciki komai zai iya faruwa shikenan Sadiq Shaib ya warware daya ruhin Gombe watakila ya dawo a yau ka duba gani yadda ya mata pau tirin yadda Allah ya hore mai yadda ke ta shikenan 2-1 ruhin Gombe ya fara dawowa amma watakila ba shi da nisa ga wani dama nan mai kyau komai zai iya faruwa shikenan ya ga Yuga ya ga Samage shikenan la ilaha illallah wannan wani irin yaro ne ka duba gani da salon murya munna Cristiano Ronaldo su gashi nan fili ya rude komai zai iya faruwa kenan watakila yau nan na gida dakan sakwara da abin da ya fi wannan ma kai watakila yau dakan gumban maradi za mu gani a yau ga wani dama nan mai kyau kuma Gombe sun samu gunje kenan Gombe sun kara warwarewa ruhin Gombe ya dawo wane ne Jimo ne da sace da ka wannan bugun tazara da aka samu me kuke ne sai masu gida watakila a warware kwallon idan buku yi hanzari ba komai zai iya faruwa yanzu kwallo 3-2 a gaban Gombawa amma ga wani dama na mai kyau Gombe amma Shaibu ya doko da can ciki ba kowa Yuga ya tare ta Yuga yana shan matsi daga yan bayan Yuga wa yake nema ne ya ɗaya kansa ciki kuma Tsamage barawo da mai kaya shi da Itodo Tsamage la ilaha illallah ya sa musu tsabga shikenan Tsamage ya zane Gombawa a gaban magabata ka duba ka gani yadda ya fita da cikin kwallon kamar aljani wannan wani irin yaro ne Tsamage ya zane yan Gombe da tsabga a gaban magabata ga yanin ma an rikice an kasa yin wasan an ce dole sai an tsaya to ga yanin kuma an je an tsaya an dawo wasa zai dora kwallo 4-2 a gaban magabata a gidan Gombe United sai masu gida Kano Pilas Tsamage ya kafa tarihi a shekarunsa 17 ya ci kwallo guda 4 a yau shi nan Gombe da shikenan sai yi gyada Tsamage barawo da mai kaya Tsamage shikenan ya sake tona asirin Itodo a wannan karo ya sake aika shi je kada fari ije ya sha laban la ilaha illallah Tsamage a gaban magabata shikenan dukan sakwaran Lagos a gidan Gombe dukan gumban Maradi a gidan Gombe nan nage a